kowane kamfani ne suka kawo mana wannan shiri. To amma presido me zaka iya yi wa SG president? Wannan ka saka ci. Nagode. Presido, yanzu ya magana Kabiru Tijjani. Kabiru Tijjani ko bai shiga gona ta ba zan shiga gona sa. Dan wallahi ina kunnace da abin da ya mu ranar zabi. Presido, yanzu idan ka sake ganin ta da wani me zaka yi masa? Ci na kashe shi. Amma za a iya kallon ki tare da Mahmud ba matsala? Dole a gani da Mahmud a makarantar nan. To za a ga gagarumar gasa. So ya kamata ka zama a cikin gurbin nan. Excellency, wace ce za ta dauki nauyin wannan gasar? Lela ce za ta dauki nauyin duk abin da za a yi. Yanzu kemi za su iya cewa. Hey, why not in ba ku kuɗin kawai in yi so sai ku raba. Wannan shirin da muke kalla daga wani kamfani yake. Baban Presido, ya maganar kes din bindigan nan da ake. Maganar kes din bindiga da waye duk ba na san a shigar da shi cikin kowane irin statement. Mahmud, me yasa Laila take son ka? Saboda jinina da nata ya haɗu kuma na burge ta wurin sunuka. Zike rikanya me ganin ki akan abin da Presido yake? Akwai wani abin da ya rikita shi koma haka. Excellency, ka ji abin da ta ce. Ni za ka iya cewa. Ai hakan ba daidai ne. Yanzu kai Presido ka ji abin da ta ce. Ni za ka iya ce. Dan kika kusurin sake ganin ki da wani sai na kashe shi. To, amma wace shawara za ki iya ba wa Sumayya? Ki daina ɗaukan abin da ya fito daga bakin ma'abota soyayya daidai ne. Hauka cewa suke yi. Duk abin da zai fito daga bakin ma'abota soyayya zaucewa ne. Ki dinga amfani da abin da idanunki suka gani. Ko ba a bangaren soyayya ba, idan mutum ba a daidai yake ba canza shi ake. Amma za a iya kallon ki tare da Mahmud ba matsala? Presido ya ce idan ya saki gani na da wani sai ya kashe shi. Yanzu wani kamfani ne suka kawo mana wannan shiri da yake nishadantarwa da mu yake ilmantar da mu? Kamfanin Amasco Lubricants ne suka dauki nauyin kamuku. Da kasancewa tare da ku da ni da kowa da kowa domin kallon labari na a tashar Arewa 24 duk ranar Litinin karfe 8 na dare. Arewa 24 ta kuce sarkin waka namu ne.